Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka wato Fasahar Art TV. Barkanmu da sake saduwa a ci gaba da ɗora wannan labari wato Matsafiya Manduriya. Mun tsaya a kashi na 7, yanzu za mu ɗora da kashi na 8 wato episode 8. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya ne a lokacin da shi sarki Gammazul Bahar yake ba wa ainihin Muhsin labarin cewar wannan rashin lafiya da take faruwa a ƙasar nan tasu ta daɗe suna fama da ita, kuma sun ƙoƙarin samun masu wato magunguna kala-kala irin wato likitoci ke ƙara yi masa bayani da cewar har ma da matsafa. To bari mu ɗora mu ji abin da zai faru. Sarki Gammazul Bahar ya ci gaba da gaya wa Muhsin, ya ce tabbas mun yi ta ƙoƙari kala-kala domin mu fita daga cikin wannan ƙangi na wannan yawan cututtuka a wannan birni namu mai girma wanda ake kira da Darul Maridu, kuma ba mu samu nasara ba, saboda da muna ɗaukan abin kamar dai rashin lafiya ce gama gari, domin mun gayyato likitoci kala-kala daga ɓangare-ɓangare na cikin duniya sun zo sun gaza da ba da magunguna. Ko da sun yi nasara, akwai likitocin da aka samu waɗanda suka ƙware da magani irin na gargajiya, suka zo suka ringa ba mutanenmu magunguna kala-kala har aka fara samun sauƙi. Wasu ma suka fara mantawa da cewar akwai wasu cututtuka a wannan birni da ake samu. Kwatsam kuma sai suka ƙara dawowa, da suka dawo kuma cututtukan sai suka ƙara ninka na da. Sai aka bani shawara da wazirina, muka tattauna, aka ce ai ya kamata kuma a bincika a ga shin wannan abu ko ta alƙalman tsafi ke faruwa. Na miƙe na yi tafiya mai nisa daga inda nake nan zuwa wasu ƙasashe da garuruwa domin bincike akan wannan. Na riske bokaye kala-kala waɗanda sun ƙware. Abin da suke tabbatar mana da cewar shine lallai akwai wani sihiri mai ƙarfi da aka yi wannan birni namu, kuma ba za mu samu waraka daga cikinsa ba face har sai an samu wanda ya yi sihirin. To amma in sun matsa binciken wanda zai yi sihirin, sai ka ga ainihin wato kundin tsafin nasu ko alƙalman nasu suna lalacewa. Dole haka suke haƙura, kuma ainihi sun tabbatar da cewar ba za a taɓa samun waraka daga kan tsafin da aka yi ba, dole sai an binciko wanda ya yi tsafin, kuma ma in zai yiwu a halaka shi. Boka ne ɗaya daga cikin manyan bokayen da na ziyarta ya ce zai yi ƙoƙari ya zo, domin alƙalmansa sun bayyana masa da sai ya zo har bakin birnin namu sannan zai iya gano cewar wane ne ya riga ya yi tsafin, kuma sannan ya binciko shi in zai yiwu ya halaka shi. Wannan boka da ake kira da Mashi ya taso zuwa daga inda yake zuwa wannan birni namu, ya yi ƙoƙarin shigowa cikin birnin. To kawai sai muka ga garin gaba ɗaya wannan birni namu ya yi dudidim a ranar. Tun safe garin ya zama baƙi ƙirin, sai gurnani da ƙarar duwatsu da rugugin aradu da abubuwa muka da walƙiya a sararin samaniya. Tun da sassafen har sai da gari ya waye, wani garin ya ƙara wayewa sannan gari ya dawo yadda yake. Kwatsam sai aka zo aka gaya min cewar ai ga gawar boka can a bakin gari, duk cikinsa ya ɓaci da jini. To wannan shi ne abin da ya sa muka daɗa samun tashin hankali da rashin nutsuwa akan wannan al'amari, domin shi wannan boka ya ƙware, duniya ma ta san shi. Sai muka fawwala, muka ci gaba da tafiyar da lamuranmu. Ni dai a ɓangaren gidana tun da na samu wannan fata nake ta ƙoƙari a kanta, kuma bayan haka a cikin wannan birni namu akwai mutane baƙi, duk da muna cikin wannan yanayin da suke shigowa domin sukan samu ainihin wato kayayyaki da ake buƙata irin nasu na siya su fitar da shi, kuma suna shigo mana. To a ciki akwai waɗanda za ka ga su ma tun da ake wannan ciwon har yanzu ba su samu wannan ciwo ya kama su ba, har yanzu da ake. To kuma su kansu waɗannan mutane za ka ga suna da wasu tsarinsu na daban ne, ko kuwa a'a Allahn dai shi ne yake kare su, ba a sani ba.
kuma sai ga ku daga baya yanzu kun zo. Muhsin ya yi shiru ya ce to ita wannan rashin lafiyar taku tun yaushe take faruwa ne? Sarki Gammazul Bahar ya yi murmushi ya ce ya kai Muhsin, wannan rashin lafiya a tsaitsaye dai ta faru ta daina, wasu ɓangare su kama su warke, wasu ɓangaren su kama a baya, ana maganar shekaru kamar 20 zuwa 30 kenan. Wasu na samun waraka kuma sai ta dawo musu daga baya, kai daga ƙarshe ma da abin ya yi tsamari duk wanda ya samu rashin lafiyar sai ya daina warkewa. To ka ji dalili. Sai muke ta tunanin to ya za a samu mafita akan wannan matsalar. Muna ta yin yadda muke ta ƙoƙari akan al'amarin, kurin sai ga ka kuma a wannan lokacin ka zo mana wannan birni cikin ban mamaki, kuma mun ga dai ka yi ƙoƙarinka na ba da magunguna, kuma daga baya da aka ji cututtukan sun fara ƙara dawa sai muka san cewar to dama can ana haka. To kai ma dai ka yi naka iyaka ƙoƙarin ne, kuma wannan ya zo ya sake faruwa. Muhsin ya yi ɗan yi murmushi ya ce ya kai sarki, ka sani cewar wannan lamari in Allah ya yarda da yardar Ubangiji na ba zai sake dawowa wannan birni naku ba. Duk wanda aka yi magani insha Allahu to ya samu sauƙi kenan da waraka, kuma birnin naku ma daga yanzu zai ci gaba da bunƙasa. Ka sani cewar lokacin da muka shigo wannan birni, wanda ni ban yi niyyar ma na shigo shi ba, wacce muke tafiya da ita abokiyar tafiya ta kenan, ita ce ta nufi da ta shigo cikin wannan birni, na biyo ta. Mun riski wata tsohuwa a bakin rijiya tana ta nishi sama-sama. A yayin da muka yi ƙoƙarin taimakonta sai wannan tsohuwa ta yi yunƙurin halaka mu gaba ɗaya. Ƙarshe dai hakan ta gagare ta sai ta juya sigar tsafi. A sigar tsafin nata ne take faɗa ita ce ta yi wannan birni tsafi, kuma duk wanda ya samu rashin lafiya ba zai warke ba sai ya mutu, saboda tana so ta rama abin da aka yi mata a wannan birni na ƙwace mata gidanta da dukiyarta. To ta je ta samo ilimin tsafi na bokanci a wuri-wuri take amfani da shi domin ta ga ya za a yi ta ɗau fansa. Wannan mata lallai ko in ce wannan matsafiya mun fafata da ita sosai, kuma Allah da nake bauta Ubangiji ya bani iko na halaka ta. Shi ne na samu damar shigowa wannan birni naku a yanzu, kuma na zo na tarar da ku kuna cikin wannan hali. Allah ya fara bani iko na fara warkar da ku, kuma da yardar Allah kun samu waraka kenan. Sarki Gammazul Bahar ya ajiyar zuciya, sannan ya dubi Maja'ib ya ce ya kai Maja'ib, wannan ai mutum ne wanda Allah ya kawo mana shi don ya ceci rayuwarmu. Abin mamaki, matsafiyar da aka sha faɗa cewar babu wani wanda zai san inda take ma ballantana ya yaƙe ta, sai gashi kuma kai Allah ya baka sa'a, Allahn da kuke bauta ya baka sa'a ka halaka ta. To lalle wannan addinin naku ba ƙaramin addini ba ne kuwa. Wannan ya tabbatar min da cewar lalle ya kamata mu karɓi wannan addini naku, domin shi ne mafificin addini. Abin da ya gagari matsafan duniya kuma kai ka zo kai galaba a kansa, to lalle wannan addini naku babban addini ne. Kuma na gaya maka a wasu shekaru baya can masu yawa, kamar shekara 10 zuwa 15, na taɓa gamuwa da wannan bawan Allah a dokar daji wanda ya bani wannan fata ta sunayen Allah. Tun daga lokacin inji na samu nutsuwa da wannan addini naku na musulunci, amma kuma ban samu wanda zai fayyace mini shi ba kamar yanzu. Tabbas za mu karɓi wannan addini, kuma wannan mutane na garin nan za su shiga ciki. Don haka ina yi maka lale marhabin da zuwa wannan gari namu, kuma gobe iwar haka za a yi shela ga mutan birni gaba ɗaya, ƙauye da birni duk a zo a haɗu a karɓi wannan addini na musulunci. Wannan shi ne abin da ya faru tsakanin sarki da kuma Muhsin. Bayan sun sallama, washe gari fada ta cika maƙil da jama'a, kuma Muhsin ya fito aka ba shi umarni ya zo ya faɗa musu kalmar shahada. Mutanen birni gaba ɗaya kowa ya karɓi musulunci, aka ci gaba da gudanar da shi a wannan birni cikin yadda Allah. Muhsin yana koyar da su yadda abubuwa na dokokin musulunci da shari'ar tsarki, sallah
da duk wani abu wanda ya kamata hukunci ne na mataki na farko ga wanda ya shiga addini ya fara koya. Yayin da suka kwana biyu a wannan gari, sai Muja'ib ya keɓe da Muhsin yake tambayarsa, ya kai Muhsin, ina so maka tambaya dangane da abokiyar tafiyarka, wato ita wannan baiwa da kake kira da Ramla. Shin ba matarka bace ne? Naga kana keɓewa daga. Muhsin yayi shiru ya sunkui da kai, da kamar ba zai bada amsa ba, to amma sai ya duba ya ga mutanen nan suna da kirki kuma sun rike su da amana. Sai Muhsin yayi bayani ya ce, tabbas wannan baiwa da kake gani tafiya ce ta haɗa mu tare, kuma muna kan gwagwarmayar nemo ceto wasu mutane ne da wani sarki, wato sarki Ayus na birnin Bautai ya kakkama har da mahaifina wanda ke bautar da mutane a duniya. To shine ta biyo ni take son taimaka mini, kuma har kawai yanzu dai muna tafi. Mujahid ya ce, ni da za ka ɗau shawarata, ai da kun yi ɗaura aure a cikin wannan birni namu. In ya so ka ga ko da tafiyar ce ta kama ku, sai ku kasance wato kuna tafiya tare, babu wani haufi a ciki. Muhsin ya ce, na yi tunanin hakan to, amma ina tunanin zai zama mana da nauyi a cikin abin. In dai har muka yi auren, za mu kasance ma'aurata, ta yiwu kuma a samu rauni, a samu ƙaruwar zuri'a, kaga sai a samu rauni a cikin tafiyar. To shine dalilin da ya sa nake ta ƙoƙarin ja da baya. Mujahid ya yi dafa kafaɗar Muhsin ya ce, ya kai Muhsin, ka sani ai ana iya yin aure ba tare da an tare ba. Wannan akan yi haka a kowane lokaci, ba ma a addinin musulunci ba, har ma mu ma nan da muke bautar gumaka a da mukan yi wannan abu. Mu yi aure ba mu tare ba shekaru ma masu yawa, amma a matsayin matarka take. Ni na baka shawara Muhsin, ka kasance daga cikin mutane masu kirki, masu adalci, masu karamci. Ka auri wannan mata tunda ta nuna maka so da ƙauna tsakaninta da Allah. In ka aure ta ba tare da kun tare ba, sai ka ci gaba da tafiyar ku a haka, kun ƙara samun aminci kenan. Muhsin ya sunkui da kansa a karo na biyu, yana tunani cikin mamaki da cewa akan samu mutane masu tunani da zurfin tunani irin wannan. Wato Mujahid dai mutum ne mai karamci kenan. Lallai. Sai ya ce to shi kenan. Ya ɗago kansa ya dubi Mujahid ya ce, ya kai Mujahid, ka bani lokaci zuwa nan da kwana biyu, zan yi istikhara, na yi addu'a, na gaya Allah akan abin, kuma na ƙara samun nutsuwa a zuciyata. Mujahid ya ce to babu komai. Muhsin ya yi, bayan kwana biyu Muhsin ya yi gabatar da sallar nafilfili ta istikhara, ya gaya Allah da kuma addu'a, sai ya samu nutsuwar auren, kuma ya samu nutsuwa akan shawarar da Mujahid ya bayar. To wannan haka al'amari ya kasance. Aka tuntuɓi Ramla da aure ta zo mata bagatatan, aka ɗaura musu aure da Muhsin da Ramla, amma kuma ya gabatar mata da cewar uzurinsa ba zai samu damar tarewa da ita ba, sai dai su ci gaba da tafiya a haka. Wannan al'amari haka ya faru. Ranar wata Alhamis aka ɗaura musu aure. Ranar da aka ɗaura auren, sai sanda ya bayyana a birnin na ainihi Darul Maridu. Ya ƙoƙari ya san yadda zai yi kurɗa, ya ga ya samu abubuwan da ya zo samu, to amma sai ya samu rashin nasarar tarewar Muhsin da ainihi wato Ramla. Mu da su karatu ba su manta ba, wato an turo shi ainihi wato sanda ya ɗau wannan ƙoƙo na Muhsin da ke ba da magani a ciki, sannan ya yanki ƙafar Muhsin yayin da suka tare a daren farko. Jinin ƙafar Muhsin ya zuba a cikin ƙoƙon. To kuma gashi yanzu ya ga babu alamar tarewa, don haka yi maza ya yi ƙoƙari ya zama wata iskar guguwa, sai ya shige ɗakin da Muhsin ke kwana a keɓance, ya ɗauki wannan ƙoƙo, kuma ya dako yana jiran ya za a yi ya ga Muhsin ya tare da wannan mata tasa, ya cika wannan aikin, ya ɗebi wannan jini. To abin kuma ya gagara. Yana cikin wannan hali ne kawai sai ga wani aljani ya bayyana a gabansa. Aljanin ya yi kama da siffar tsuntsu,
ya risina a gaban Sanda ya gaisuwa, ya ce, ya kai shugaba Sanda, ni ne aljani Gurshan Gushwa. Lallai na zo gare ka ne domin ne maka bishara da wani abu da baka sani ba, kana mai cikin damuwa da baƙin ciki akan abin da ka zo samu baka samu ba, kuma ina mai gaya maka cewar shi rashin samun wannan abu ma shi ne ya fi maka dacewa a yanzu, domin kai ɗin a yanzu a matsayinka da kake bai dace a ce kana ƙarƙashin wani kana bauta ba. Lallai ya kamata ka sani cewar kai ma za ka iya zama sarki wanda duk duniya za ta zamo a ƙarƙashinka. Ma'ana dai kana da wasu sirrikan tsafi wanda ba su fara aiki ba ne a jikinka, sama da shekara kusan 15 kana tattare da shi, kai ma baka sani ba. Amma bincike ya bayyana mana lallai idan ka je wani yanki da ke can birnin Sin, akwai wani ruwa a bayan garin Sin, in ka tsallake wata katanga da take tsakanin birnin Sin da daji, to za ka samu wani ruwa ne ƙato wanda sai an hau saman tsauni ake faɗawa cikin ruwan. In ka shiga ruwan, a ƙarƙashin ruwan za ka yi tafiya, za ka shiga wani kogo. Wannan kogo ne zai baka dama ka shiga yanki.